abin da ya sa na rabo ka daga can kan ne wani abu direbobi su ga kamar kai an daga ma kafa su ba a yi musu adalci yanzu tsaka a matsona ka ga nan kana leko motar ka yanzu tsakanin ka da Allah lodin da kai ka kyauta ka aro hannu kuma kana shan rake sannan bugu da ƙari tayanka gaba ɗaya ko ina ba zane sun dade ban kyauta ranka dai su idi mai shayi ne na dan marke suka cika min motar nan ranka kuma yanzu kai sai ka tsira ido idi mai shayi ya cika ma mota da kaya kayan wa ka dauko kayan idi mai shayi ne da kayan malam sale mai shayi da kayan yaron nan awali mai kifi na dan marke kuma dan tauran nan ma da ka gani a cikin mota awali ne ya je wudil wai sayan kifi bai sami kifin da yawa ba shi wannan dan tauran da aka daure shi da danko na waye na awali mai kifi ne na dan marke yaron nan awali mai kifi ko na man gundarin kayan nawa ne a gaya min gundarin kayan nawa gundarin kayan na abbatuwa ne kuma shi ya saya mun motar maran kai da shi alhaji ya haya wanzan kai kuma ya doro kansa ko bai doro ba ai buhu ukun nan da ka gani na saman mota din na malam ya haya ne mai sai da maganin gargajiya na limawa na wannan alfarmar da zan yi daga maka na daga ma kafa saboda malam ya haya wanzan domin duk wata kungiyar wanzamai ta Najeriya da ta duniya gaba daya dai aka ce malam ya haya wanzan yana da alfarma kuma malam ya haya wanzan yana da alfarma ba wai a jihar Kano ba har a fadar shugaban kasar Najeriya malam ya haya wanzan yana da alfarma yanzu abin da zamu ni ba za ka ban cin hanci ba mu je ke mu kullum motar Allah saka man Allah ya je ka ja motar je ka ja motar ka je ka ja motar kuma ka ce ina gaida malam ya haya wanzan je ka ja motar amin nagode